wannan la ilaha illallah sunan Allah ismu jalala ke wannan sunan kawai Allah yake barkar a doki a sa abun haifuwa in ka sa yaron ka Allah to yaron ba ji rayu ba ya mutu da wuri saboda ismu jalala ne wani bai hau wannan suna sai dai Allah to kana goga da la ilaha illallah la ilaha illallah Allah da kansa kenan kana samun kusata zuwa ga Allah wanga kawai ya isa in ka ke shekara kuma ku fito muna addu'a ko muna farha muna nuna murna da zawiyar mu shi to haka ba zai yi wa shi an kawo wani an represent tunda annabi ne ake yi shehu tijani ake yi shehu ibrahim ake yi sauran waliyan shehu abdullahi mai kano ake yi ana iya yin maulidinsu saboda su suka zamo sababiyyar mu samu tarikar tijani ba annabi ya ba mu tarika ba annabi shi ke da tarika Allah ke da abunsa sai aka doka aka damka a hannun shehu tijani shi ya bayi wanda ya amsa wanda ya yadda duka shi mai laifi ne a bashi shi kuma ba mu ga shehu tijani ba shehu ibrahim shi ya karba duniya duka suka amsa shi man ba mutumin gana ba ne ba mu san shi ba sai Allah yake to kuma ga na ku rabun shehu abdullahi mai kano na ba ku shi kyauta da yawan mu nan ai mun gan shi ko wa da wa suka ga shehu ibrahim ta mafarki ganin shehu ibrahim mafarki ma sai ka bar kwana amma mun ga shehu abdullahi mai kano kuma kuru ido da ido ya ki ya rage mana mun ba shi hannu ya mana addu'a to me muke bukata kuma ga halifarsa kuma shi yazo yana nashi wayan ga duka godiya ne zuwa ga Allah da ya kamata mun yi farin ciki mu nuna murna in ya kai mu taka rawa ba don komai don godiya shi yasa haka ke maulidi na kowa ne amma zawiya yana cikin maulidi wanda